da yawa gaggawa, hangen nesa da kallon ni'imar da Allah ya ma wani yakan sa mu a karan kanmu mu manta da ni'imar da Ubangiji Allah ya mana. Duk inda kake a rayuwa in ka hangi Allah ya yi ma wata ni'ima da kake ganin ka cancanta ka samu irin ta, ka zauna tsaf ka kalli kanka sai ka gane kai ma akwai ni'imar da Allah ya maka da irin kutsararu ne a duniya Allah ya musu, suka gode ma Allah a bisa wannan ni'ima. Idan har Allah zai jibance ka da wani lamari mai kyau, zai albarkace ka da wata ni'ima mai kyau da yake ɗauke ka da mutane ƙalilan irin ka a duniya, bai kamata ka damu kanka ba, ka ɗora ma kanka damuwa dan Allah ya hana ka wani abu da ya ba ma wasu da kake ganin kai ma ka cancanci ya baka. Kuma ka sa ma ranka cewa duk abin da Allah ya baka shine alkhairi gare ka. In ka ga ya hana ka, shi ya fi ka sanin abin da ya dace da kai, wannan abin ba alkhairi bane gare ka. Domin ya ga mana alqur'ani cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Da yawan abubuwan da muke so a rayuwa idan Allah ya bamu shi a rayuwa shine zai halaka mu, ko a rayuwar mu ta duniya ko kuma ya raba mu da shi, ko kuma shine zai sanadiyar shigan mu wuta. Allah ya kare mu.